Sai da raina. Da raina har nake iya yin tunanin in yi soyayya a sannu wanda ke kasa sai ya zamto a saman kowa. Tubalin farko idan za ka ba da soyayya, amince har cikin zuci so ba ya kyau da jayayya. Ki gane wanda ya soki shine zaki wa alkunya.